Masu bibiyar wannan kafa albishirinku. Wannan kafa ta Channel V Hausa ta shirya tsaf da fara gabatar muku da shirye-shirye na musamman. Shirye-shiryen da za su ta'allaka kan al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga cikin shirye-shiryen da kafar za ta dinga gabatarwa akwai sharhin mako. Shiri ne wanda zai dinga duba ga al'amuran da suka faru a makon da ya gabata da yin kuma tsokaci a kai. Sannan akwai wani shiri na domin yara wanda zai dinga tattaunawa da yara, yaya suka tashi, yaya suke zuwa makaranta, shin wani darussa ake koya musu a makarantun da suke yi, yaya kuma suke fahimta. Sannan kuma da tambayar yaran wasu burace-burace ne suke da su bayan kammala makaranta. A ɓangaren addini kuma kafar za ta dinga kawo muku fassarar huɗubobi da ake gabatarwa a masallacin juma'a a duk mako. Kafar za ta dinga tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin al'umma don jin wasu irin ayyuka suke gabatarwa, sannan kuma wani irin tallafi suke samu daga ɗaiɗaikun al'umma ko masu hannu da shuni ko kuma gwamnati. A kasance da mu domin jin wannan shirye-shirye.